Yau na ce wanda zan fara tuntuɓa daga mai girma gwamna sai kuma uwar jam'iyya. Dr. Mustapha Inuwa ya ƙara da cewa kamar yadda na saba cewa muni al'ummi alkhairi ubangiji Allah ya ba mu, idan kuma ba mu bane alkhairi Allah ya ba wanda ya fi mu zama alkhairi, don mu ji har katsina ce a gaban mu ba mutane ba, mu ba ƴan amutu ko ƴare bane ba. Dr. Mustapha ya bayar takaitaccen mukamin da ya rike a jihar Katsina. A nan jihar a shiga dai a ce an yi aiki wuri kaza wuri kaza, to muna cikin wanda Allah cikin ikon shi ba mu damar da ba a ba mutane da dama irinta ba. Mun rike transfer authority da Nigeria Maritime Transport Authority. Na yi kantoma a ƙarar hukumar Dan Musa, na zo na yi kamishina na ilimi, na yi sakataren gwamnati lokacin Umaru. A yanzu wannan kujerar ta sakataren gwamnati ita ce karo na uku. A jam'iyyance na gaya muku na yi tirajara, na yi chairman lokacin APP, na yi lokacin APC, na yi kantoma a Jigawa wata uku ne masu kafa masu sai a jam'iyyar CPC, nan kuma Kano ma ni na kafa masu jam'iyya. So ka daidai gwargwado ƴan mutane sun auna, sun ɗora mu a sikeli, sun ce muna iya haka musu laifi ba. Illa iyaka mai fatan Allah ba da ɗin. Kada mu ba da kunya bai ma fiye da abin da jama'a su ne. Da sauran jama'a mun gode kwarai da gaske, kuma za mu je ɗakin mu ofishinmu na campaign zai rubuto muku takardun shirye-shiryen duk inda za mu motsa za mu sanar da jam'iyya, kuma za mu nemi izinin jam'iyya, za mu nemi shawarar jam'iyya. Kuma a yanzu haka mun zo da takarda kamar yadda ce a baki da a rubuce cewa za mu shiga wannan lamari da yadda da izinin shugaba. Ina so in karanta takardar nan a bayyane don kar wasu su ce takardar wani abu tukun sane daban. Abin da aka ce Mustapha Muhammad Inuwa Kakon Organization, the chairman All Progressive Congress APC Katsina, ce sa letter of intent to contest for the office of the governor of Katsina state. Captain Mustapha Muhammad Inuwa, shugaban jami'ar APC na jihar Katsina, takardar shaidawa Mustapha Muhammad Inuwa yana neman takarar kujerar gwamnan jihar Katsina. Na rubuta wannan takarda don nuna sha'awar neman takarar gwamna a ƙarƙashin wannan jam'iyyar tamu mai albarka a zaɓe na biyar na gwamnan a jihar Katsina. Na kasance mutum mai ba da gudunmuwa tun daga matakin tarayya, matakin jiha da kuma ƙaramar hukuma a wannan jam'iyyar tamu. Na taɓa kasancewa shugaban jam'iyya wanda daga bisani na zama sakataren gwamnati sau biyu a ƙarƙashin wannan jam'iyyar tamu ta APC daga shekara ta 2025 zuwa yanzu. Na taɓa kasancewa cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Na riƙe muƙamin siyasa kuma ina da gogewa wajen kawo cigaba a wannan jiha tamu mai albarka. Ni mutumin ƙaramin hukumar Dan Musa ne a ƙarƙashin gwamnatin mai girma Ratu Honorable Aminu Bello Musali, wanda ya bani damar yi ma jama'a hidima a shekarun da ya shafe yana gwamna a wannan jihar. Ina mai so a bani dama don na yi wa mutane hidima cikin ikon Allah. Allah ya yi ma Najeriya jagora, ya yi ma Katsina jagora, ya yi ma jam'iyyar APC jagora. To Congress APC Mustapha Muhammad Inuwa, assalamu alaikum. APC APC Mataimakin shugaban jam'iyyar APC Bala Al-Musawa ya ce wannan ɗan takara Mustapha Muhammad Inuwa shi ne ɗan takara na farko da ya kaddamar da takararsa ta neman takarar gwamnan jihar Katsina a wani jam'iyyar tamu, wanda ya ƙara da cewa tarihin jam'iyyar APC bai cika sai ka kira Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, kuma yana mai tabbatar wa mutane Mustapha Muhammad Inuwa mutum ne jajirtacce. Mun yi imani mun hanyar gudunmuwa da gudunmuwa da gudunmuwa a yanzu a jam'iyyar APC ta ke da karuna a ƙarƙashin mai girma. Wanda ya ƙara da cewa tarihin jam'iyyar APC bai cika sai ka kira Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, kuma yana mai tabbatar wa mutane Mustapha Muhammad Inuwa mutum ne jajirtacce. Bayan rufe da addu'a an gudanar da rally wanda aka tafi daga headquarter APC aka virungurar zuwa round about in the Bayelga, aka tafi ta KTTB wanda daga bisani dukkan jama'a suka raka shi zuwa gida.
da ƙarshe Dr. Mustapha Muhammad Inuwa yayin jawabin godiya wanda ya sa jama'a suka farin ciki. Idan Allah ya ba mu dama wanda muna da kyakkyawan da ban za mu samu. To Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama, ya ba mu uzuri yin abinda za mu fi dukkan duniya wanda ya taimaka da wanda ke da hanci a cikin mahaifa. Allah ya sa inda muna mara a samun lada na aiki alheri da za mu yi. Ya ba mu ikon yin aikin da jama'a za su ce alhamdulillah abin da muka yi muke zato na samu fiye da shi. Sun sa sun yi muke cewa a yi addu'a kuma a bar mu Allah ya yi shi. Kamar yadda muke magarba ta matso ba za mu sai mu shiga cikin lokacin ba kuma wasu suna ta hanyar zuwa sabuwa zuwa ɓangare zuwa sanduna ga su ne zai tattara da su. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ba mu da kalmomin da za mu ce mun gode sai dai mu ce Allah Ubangiji ne muku sakayya ta alheri da kuma a biyo lafiya a kawar da iyalai lafiya sanyi ne ku mun da yan kwanaki kaɗan. Mun samu zantawa da DG Alheri Barkoni Abubakar Ahmad ɗan tumaki wanda ya nuna farin cikinsa ga jama'a da suka taru don shaidawar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya fito takarar gwamnan jihar Katsina. Da ya kamata ya bi ya bi kuma alhamdulillah babban farin ciki na mutane sun taho ba gayyatar su muka yi ba sun zo don rajin son Dr. Mustapha Inuwa ya yi gwamnan Katsina. To gaskiya alhamdulillah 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 kuma muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Fata na ga Dr. Mustapha Inuwa gobe a ce za a rantsar da shi a matsayin gwamnan Katsina. Fata na kenan. Duka-duka anan ma kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda ke zo muku daga Zamani Media Kiri Katsina. Inda na shirya kuma na gabatar Ahmad Barmasi wanda ya ɗaukar wannan murya da faifan bidiyo Bishir Umar Sharukan. Za ku iya samun mu opposite corner Liyafa Saman Bene.